saboda an ware ni gefe ni kadai ba a kira na saboda ni matsala ta da yasa nake samun matsala da producers. Na farko abin da nake cewa biya ni. Na biyu tsarin da ake fitan an yi aiki bai mun ba. Wajen kayan da za a saka, location din da za a je, props din abubuwan da za a kawo, kofi, mota, TV, kujera, labule, waɗannan abubuwan da fim ne yake bukata. In na mai kuɗi ne na mai kuɗi, na talaka ne talaka ne. Idan aski ne bai kamata a ce zan fito a talaka kuma a ganin na yi aski, na yi dayin, na yi kyau, ka gane ana bukatar in zama ba yadda nake ba. So irin waɗannan matsalolin su ne abin da producers ba sa so. In sun zo location kawai su dai kawai ka fito abin da aka rubuta ka faɗa a baki kawai. Action cut. Kawai aka ce action kawai ka yi dialogue shikenan, babu ruwansu da reaction ɗinka, dacewan scene ɗin, dacewan location, dacewan kaza, babu ruwansu. Ni kuma sai in ce ba zan ba. Sai an kawo wannan darar da aka ce ta yayyage din nan sai an kawo ta tun daga sha an rubuta a ciki. Shi kuma producer ya ce ayi mugunta ne wannan. Mun an casting din mutum kawai mugu sai dai kawai zo ita cewa ba zai aiki ba ya hana ayi aiki, ya kamata a yi sin 20 mutumin ne ta ba matsala da kyar muka yi sin 10. Shine matsala ta da producer, shine rashin mutuncin Adam Zango, shine rashin kirkin Adam Zango, shine mugunta Adam Zango. Amma kullum kai abin ne don a gyara gabaki ɗaya don masana'antar ka ta kai irin kamar da kake ce akwai manyan platforms da suke sayan fim ɗin ne, ko kai don gyara kanka a matsayin ka na jarin. A'a ba na yi don gyara kai da bane. Kai ka rubuta. Adamu Zango a matsayin ɗan shekara kaza zai fito a ɗan takarar gwamnan jihar kaza. Gidan shi gida ne mai girma mai kaza da kaza, kai ka rubuta. Yana da motoci akalla a gidan an yi parking ɗinsu sun kai guda 5. Da mota kala kaza, mota kala kaza, mota kaza. Sai muka shigo gidan kawai na ga Hennessy ne kadai a faki. Kuma an ce motoci. An ce motoci, an rubuta su. Mana alfarma. An ce da masu gadi da masu kaza, na zo babu kowa. Daga ni sai direba kila direban ma karshen ta a location din za ce malam da Allah kana yin film ne? Ko ka iya mota? A ba na yi, amma za ka iya yi, to da Allah zo kai mana wannan. Kawai sai a kira mutum a ce ya zo ya yi. Kai ka rubuta. Na ce za ka iya kafin mu zo location. Na ce maka za ka iya abin da ka rubuta, ka ce za ka iya. Za ka iya ba za ka canza komai ba? To biya ni kaza. A yayi yawa mu yi negotiation da kana da kai, ka biya ni abin da aka biya ni in zo da kiyan ɗinka. Da haka ina zuwa in ka ɗauko script ɗin ka bani, na ga abin da aka rubuta babu shi a ciki ba zan ba. Da abu da ma kun yarjejeniya tun da aka kawo labarin. Ba kai dama ni ina gyara kaina ne mana. Amma tun da ka kawo a rubutunka na gane cewa wannan fim din naka zai taimake ni. Amma idan na zo location kuma na ga abin da kake sai in ga to wannan fim din kuma zai cutar da ni. Mu ba zan bari ba. Da haka ina son in yi abin da ya dace ne da daidai da dan kallo na da wanda ya san irin fim din da Adam Zango yake yi. Na yi wannan abin na samu matsala, duk wani producer in ka ji an ce yana da matsala da Adam Zango wallahi tallahi wannan ce matsalar. Ita ce. Kar ka raba ɗaya biyu. Kuma akwai lokacin da na sauke. Kawai na ce bature ya ce if you cannot beat them join them. In ka san ga wasu mutane tarin mutane ba ka ifin karfin su ba, za su iya kashe ka ko cutar da kai su ma, to ka ajiye naka wannan din ka bi su kai ku tafi aje a ita shirma. To akwai lokacin da na ajiye na hakura halin mutane ke yawwa na hakura na ajiye kawai na bi su kawai aka je aka yi ta yin MP. Akwai fina-finan da na ta yi ba na alfahari da su, amma saboda an ware ni gefe ni kadai ba a kira na saboda wannan dokokin nawa kawai na hakura.